azahar ko shi zai yi la'asar sai ka ɗau a kan wanda wani mutane sun ce suna neman ƙarin bayani. Wato wani zamani ne muka zo kullum ana jefa mutane da suke rikici kuma ta hanyar addininsu. Wallahi yahudanci ne yake shigowa cikin musulunci yake wannan. Ana cewa wai yanzu misali ba gashi an kira la'asar ba sai ya zama na kai baka yi azahar ba sai ka zo ka tara ana la'asar din nan wai za ka iya yin niyyar azahar ka bi masu la'asar din idan suka yi sallama su sun yi la'asar kai kayi azahar sannan sai ka tashi daga baya sai ka yi la'asar ɗinka. To wannan kowa ilimi ba ai hankali ma ya sai gane cewa wannan ƙarya ne shirme ne. Gashi na kuma cikin littattafan fiqihu wala yusalli zuhuran khalfa man yusalli al-asara wala al-aksa tun daga iziya an kaji a wannan karatun iziya risala askari fatahul jawadi har ka kai mu da wani akwai wannan karatun. Abin da ake kokarin a yi shine ana so a nuna maka cewa su Imam Malik dukkan su makaryata ne, karatun da suka yi ba karatu bane. Karatun da waɗannan 'yan zamani suka kirkiro da shi shine karatu, abin da ake so a nuna maka kenan. Kuma wallahi mai ta'alimi sai da ya gaya mana, mai ta'alimin muta'allim sai da ya ce mana iyyakum ay alaikum bil atiki wa iyyakum wal mudasati. Yace na hore ku ku rike tsofaffin littattafai, na hane ku ka shedin ku da sababbin littattafai. Ko littafi ne tsohuwa yanzu aka ce maka an yi sabuwar bugunta kana duba wallahi sai kaga bambanci tsakanin da tsohuwa, an ciccire wasu abubuwa. Abin kawai da ya gagar Qur'ani ne, shi ma Qur'anin har yanzu ana cirewa, sai dai shi tunda Allah ne da kanshi yake minci kare shi, inna nanu nazzalna zikra inna lahu lahafizun. Ana cirewa zaka ji nan da nan an bayyana Qur'ani mai iri kaza ba mai kyau bane, an cire abu kaza an cire abu kaza. To shi yasa ba samu tasiri ba. Babu yadda za a yi a ce misali zan tafi Jos kai za ka tafi Kaduna mu shiga mota ɗaya da kai, mu shiga mota ɗaya da kai muna zuwa an ka sauka a Kaduna sai zama na kai ka je Kaduna ka ni na je Jos ɗina, yaya ya ke yi kama haka ne ba. To wannan wani abu ne aka muka Allah da suke kirkiro su, in ka lura duk abin da suke kirkirowa 'yan salafiya su suke kawo wannan. Duk wannan abin da suke kirkirowa wani abu ne wanda su kullum muradinsu shine a ce su suka kirkiro kaza a cikin addini. Kuma kar mu manta addinin nan Allah ya riga ya gaya mana tun farko. Malaika Jibril ya zo ya gaya mu sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. An gama cika addinin nan tsaf, abin da ya rage kawai shine hukunce mu nan al'umman karshe na yanzu din nan ba mu da wani ijtihadi da zamu yi, an gama mana komai. Abin da ya rage mu budal tattafai ne mu ga abin da yake akwai. Imam Malik din nan fa shine wanda lokacin da ya muwadda sai da duniya ta ittifaki muwadda ya kai matsayin da za a rubuta shi da gold, a rubuta shi da zinare, a zo a rataya shi a Ka'aba. Shi yake yadda yace shi ba da haka yayi ne dan Allah dan al'umma su kawo. To amma yau goyi duk wannan zage-zage ana so ne a zagaya daga gaba a nuna maka cewa Imam Malik jahili ne bai san komai ba. Shi ne mutumin da sarki ba, babban sarki a zamanin shi suna tafiya kawai ya ce mishi Imam Malik karanta min hadisi. Wannan magana da sarki ya ce hadisin manzo Allah ne za ka gaya min karanta maka hadisi akan hanya. Ya ce ma dalibai ku kama shi a mai bulala 20. Wallahi sarki gudawa ya sa aka mai bulala 20. Ya yi ma manzo Allah mummunan ladabi su adabi. Ya sa aka mai bulala 20. Da ya mai bulala 20 sai ya gaya mai hadisi daya ya ce tafi. Sarkin ya ce da na san za ka sake mun bulala 20 ka sake gaya mun wani hadisi ɗayan da na sa mun 20 so 10. Kaga su da suka san darajar ilimin kenan. Idan Imam Malik zai gaya maka hadisin manzon Allah daya, billahi lazim sai ya shiga gida ya yi wanka, ya yi alula, ya fesa turare, ya sa sababbin kaya, ya yi rawani, ya yi shiga na mutunci, ya zo ya zauna akan kujera sannan ya gaya maka hadisin manzon Allah guda daya. Saboda girma hadisin guda daya, in zai faɗa hadisi guda daya, duk hadisin manzon Allah zai faɗa sai yayi wannan abu, wallahi sai yayi. Ya taba zuwa fa yana karanta hadisin manzon sallallahu alaihi wasallam, kunama sai da ta harbe shi so 7.
billahi sai amma wai saboda yana karanta hadisi manzo Allah ne ya bari ya duba kunaman nan to yayi sul adabi. Sai da ya gama karatun hadisin nan aka ga cikin shi kawai sai zufa yake launin shi yana canzawa. Ce mishi ya imamu lafiya, sai da ya gama karatun sai ce ina tunanin akwai wani abu da yake cutar da ni a nan. Aka na daga ko a ga kunama ne irin dudin nan katuwar nan kawai sai har shi take. Amma wallahi bai duba sai da ya gama karanta hadisi. Wai wannan bawa Allah ne yanzu ake kokarin a ce maka shi jahili. To shine ake kawo ire-iren waɗannan hukunce-hukuncen na ƙarya da wufi na ƙarya, wallahi duka ƙarya ne. Wai kuma ko na fila mutum yake yi za ka iya bin shi da niyyar farilla, wai ninya ne ke bambancewa. To in ninya ne ke bambancewa, na ji ninya ne ke bambancewa, don Allah kai ninya za ka jos ka hau motar Kaduna ka tafi, magani za ta kai ka jos ɗin? To sai mu gani inda za ka je jos ɗin za ka kai jos. So wannan wani hali ne da muke ciki, zamani da muke ciki, dole ne kawai kowa fa sai an tashi a tsaya tsayin daka aje a nemi ilimi. Kuma neman ilimin nan kamar yadda wani malami yake faɗi ne, yana cewa alala tanalu ilma illa bi sittatin, so in bika an majmu'i hadi bayani, zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulgatun wa irshadu ustazun wa dole zamani. Yace ba ka samu ilimi ba sai da abu shida. Na farko ka zama mai kaifin hankali, ka zama kana kwaɗayin ilimi, ka zama mai juriya, domin neman ilimi sai da juriya. Sannan ka zama kana da guzuri. Guzurin shine duk littattafan da za ka karanta ya zama kana da shi, ba sai ka je ka aro ba. Sannan na biyar ka samu irshadu ustazin, ka samu shiryayyen malami, ba malamin da kullum burin shi a kira ni malam ba. Ka san akwai malaman da ƙarfin tsiya suke nada kansu malamai. In baka ce mishi malam ba ma, in baka ce mishi malam ba ma har haushin ka yake ji. Mutum da kai za ka je an tambaye shi sunan ka wane, ka ji ya ce ni ne shak malam wani. Wanzan sula sama da kanshi, in an tambaye shi zai kan ce ni sunana Muhammadu dan Abdullahi. Sai dan an tambaye shi ne da gaske kai ne manzo Allah, zai ce kwarai ni ne manzo Allah. Ka gani to wa irshadu ustazi, sannan na karshe wa dulu zamani. So wannan abu biyu na karshen suna da muhimmanci. Ka samu shiryayyen malami kuma ka samu tsawon zamani. Ba a fara neman ilimi yau ka ce rana ita ka zama malami, wallahi ƙarya ne, baya yiwa. Dole sai an dauki tsawon zamani tukuna. To kuma neman ilimin nan ba dole sai ka dauki littafi ka je gaban malami ba. In ka san wani wuri da ake karatu, ka dinga ba da kai awa daya, kai minti 30 ma, kawai duk rana zan je in zauna a wurin, ko ba za ka karanta komai ba, ka zauna ana ma wannan karatun shi kana ji, ma wannan kana ji, ma wannan kana ji, ma wannan kana ji. Wallahi ba karamin ilimi za ka yi ba. Wani na yi karatu a wani gari yan kara can jihar Katsina, gidan wani malami ana cin shi malam babba. Sai yake ba mu labari, yake cewa an yi wani malami nan kusa da su, babban malami lokacin, idan ana karatu a wani shi mai ɗinkin hula ne, zai zo ya zauna shi ɗinkin hulan shi yake, ana karatu yana ɗinkin hula. Sai malamin rana ɗaya kawai sai ya rasu. Da ya rasu sai aka nada babban ɗansa ya zo ya dinga ba da karatu. Yana ba da karatu, wata aka zo wani hukunci, kawai yaron nan bai sani ba, aka yi fa hukunci yake fita. Yaro kawai sai ya kama zufa har jikin shi na rawa. Sai mu ɗinki hulan nan ba, sai ce to aka muka lawan an ba da izini sai mu magana. A ce ha bismillah mana, sai ce to ni dai nan da wata rana ina ɗinkin hulana, an yi tambaya irin wannan, sai na ji malam ya ce kaza da kaza da kaza da kaza, har ya jawo ayar da ta ce kaza, ya jawo hadisin da ya ce kaza. Kawai sai kuma ya warware. Shi sa manzo Allah ya ce jalisul ulama, ku zauna da malamai, wa khalidul kubara, ku cuɗanya da manyan mutane. Haka yake so rayuwar musulmi ta kasance, ka dinga zama da malamai, ka dinga cuɗanya da manyan mutane, ba kaskantattun mutane ba. Wannan sai ga komai ya zo maka da sauki. Allah a karkashin wannan tambayan da zaki dade, wanda su irin wannan ya bi jami'i, an yi sallama, ana bin shi raka da ya cika wani yanzu a ce ya jona. Haka suke, shi ma duk wallahi ƙarya ne, babu shi. Sai kuma magana kamar na yan gwamma ma'aikata, ma'aikatan gwamnati, Allah ajira mu furo, suna kasar sun doki kasar kamar haka ne, ta zama abin da kullum su kasar suke shi ne da ke ai su wai su abin da suka dauka har yanzu dai fiqhu ne yake so a ƙaryata aje shi gefe guda. Cin ka wuce gonan ku. Yau shi fiqhu abin da fiqhu ya fadi, abin da fiqhu ya fadi, muddatul qasri an ce mil 48. Mil 48 din nan akalla yana da kilomita 80 da wani abu.
kaga zai kai kamar nan da Jos ko nan da Fandeguwa. A ya wuce Fandeguwa. Ya wuce Fandeguwa ko? 51 wasu malaman sukan ce 62 ne Fandeguwa da kanan. Okay, 62 ne. 62. To mu dauka nan da Zaria. To shine wurin inda aka ce kasaru. To sai aka ce to kasarin nan yanzu misali sai na tayi zan tafi Zaria. To yaya daga ina zan fara kasaru musulunci ba abin da ya bari komai sai da aje shi dalla sai ce idan kana nan garin to daga wurin da ya kasar ta kama ka shine idan ka wuce duk gonakin da ake danganta su da nan garin ya zama na ba ta a gabanka a barin ka hagu da dama ma ba ta ka ba su baya to daga nan in sallah ta kama ka to kasaru za ka yi haka ma in za ka dawo kana kasarin to da ka zo daidai na wurin to cika sallah ta kama ka to sai ya zama sai kawai suka kirkiro sai suka ce ai maganan kasaru maganan iyakanci abu ƙarya ne ba wani maganan sai ya kai mil kaza ba sai ya kai ba kawai inda ya kabar garin ku kasar ta kama ka to abinda suka kasa fahimta shi kasaru rahusa ne da musulunci ya bai wa musulmi a zamanin da tafiye-tafiye a ƙasa ake yi daga nan zaka je Zaria a ƙasa zaka kama hanya sai musulunci ya ce to saboda wannan wahalar tafiyan bar in rage maka maimakon kai sallah raka'a 4 raka'a biyun nan tafiya ne mai tsawo inda za ka yi to an rage maka biyun nan kai biyun nan ka ci gaba da tafiyanka to sai suka kare ta wannan sai suka ce kawai ko ina waɗanda suke doka nan haka za su zo muna aiki da sunan education kasar da suke yi hallere malam babu wani hujja akan wannan za su ringa kawo maka hadisai waɗanda su suka yadda da su kasan su matsalansu idan sun yadda da hadisi to shi kenan amma an ba su yadda da hadisi ba to ba kai suka kawo ba komai ingancin shi ba su aiki da shi ba komai ingancin shi wallahi ya gaske amma yanzu shehu ba sai yin sallah da wasin alwala da safa ba ko an shafa wannan su kuma suna daukan maganan huffi ne safa ba huffi bane an ga koma karatun fiqh zai gaya maka wallahi musawu ala gairil jildi ba za a shafa abin da ba fata ba sai ce maka kal hirqati kaman kyalle idza suni ala hayatul huffi idan aka yi ta kamannin huffin ai kaga safa kaman huffi ne to kaga an yi shi kaman huffi amma ai kyalle ne da haka ba a shafa akan shi to mutane yanzu an dawo komai neman sauki ake yi alhali manzan Allah da sabansa ba su yi addinin nan cikin sauki ba manzan Allah yana yin sallah har kafafun su kumbura yanzu ba duk masu da maganganun na rantse da Allah ba za ka taba samun wanda zai tashi maka cikin dare maka sallah kullun raka 20 ba nafila ba za su yi ba wallahi kuma ma suka tsaya sallan ba wanda zai karanta maka izifi daya a raka daya sayyidina Usman har yarsu sayyidina Usman wallahi shafa'i da wutri Qur'ani yake saukewa raka'an farko na shafa'i ya izifi sayyidina Usman raka'an farko na shafa'i ya izifi 20 raka'a na biyu ya izifi 20 wutri ya izifi 20 har yarsu haka yake waye zai a cikin su yanzu wanda ayi magana sai su ne masu koyi da surko da sunna Allah ya sa mu dace na'am iyali na ce take fama da yawan makarce makarce wani lokacin kwanciya ma ba za ta iya ba wallahi to Allah shi yayi mata Allah shi yayi mata to Allah shi yayi mata Allah shi yayi mata Allah shi yayi mata Allah shi yayi mata Allah ya yi ko abin da yake damun sa Allah ya karbi ba don mu ya yafe mana kurakuran mai gafarta mana zunuban mu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati